Yes, Musa guys, Elias from the building music power. I love you to try you, so I love you my friend. I came out when you sorry, when you haske yau bakin da zan akan ka dole yan tsiya su barka ko da ba su san ganin ka nan su barka ka zama guda cikin dubin da ba kamar ka jarumi kana da kyau da kwalliya ni ba wallahi ka biya ni dan kana da tarbiya jarumin da ba kamar sa a fadin duniya haske na mai wani selfie fine boy na mai wani selfie haske na mai wani selfie fine boy na mai wani selfie matsayin tashin kai hula amfanin alwala sallah komai za ka yi ka ambaci Allah dan shi zai tashe ka ya baka silalla let me one selfie MK ka iya aski Selege za ka iya aski ba alaji ka iya aski congratulations engineer kun iya aski duniya ta shaida kun iya aski gayuna sun shaida kun iya aski Nina shaida kun yi aski nagode sarki haske na gaishe ka duka ma'aska sun gaishe ka kai yaro ka tanka murga tanka nauyi sai dai tanka zan hau kun fita kanka haske Allah ne ga tanka magiyanka fadawanka kwastomomi mun gaishe ku mamuda jigon sadiya kaji wanda baya fariya kuma baya ashariya sai dai dariya akwai ku akwai kwalliya murtala na Khadija ta gimbiya a gare ka ta zama sarauniya ko ma in ce gimbiya Allah nuna mana ranar auren ku mudocin taliya Abban kwatas abalakta cinke ga sakon godiya dum ban gaji ba dum aske ga sunayen askinka lokot nagode sikin nagode afro nagode super sikin nagode afro lokot nagode sikin afro 2 step 3 step Lilias nagode aske kayi aski sunan layi zan fara kayi aski layin bata kayi aski dan gada ne yayi aski ya wanke ku yayi aski gadan kaya ta shaida yayi aski samari sun dandazo kayi aski